yadda ta kasance tsakanina da mijina a daren farko, inji Sadiya Haruna. Lamarin Sadiya Haruna ya fara wuce gona da iri, ya kuma fara bawa mutane tsoro. Kamar yadda ta bayyana duk abubuwan da suka faru na mu'amalar auratayya tsakaninta da mijinta a daren farko. Sadiya Haruna dai ta yi aure barkatai, wanda ita da kanta ta kasa faɗan adadin auren kirkin da ta yi a lokacin da ta aure shirin nan na Hadiza Gabon, wanda take tattaunawa da taurari. Amma mijin da ta yi na ƙarshe kafin wannan sabon aure, wato G-Fresh, ya ce auren Sadiya Haruna guda 8 ne. Kenan wannan sabon aure da ta yi shine cikamakin aurenta na 9. Shi yasa ma mutane a shafukan sada zumunta suka rika zolayanta, suka rika tsokananta kan wannan aure da ta yi, kamar yadda wannan yake ce mata: idan date nashi ya kare ina free, love you too baby. Sai kuma ita Sadiyar ta bashi amsa da cewa auren mamarka ce zai mutu, sai babana yayi na biyu da ita, we love you mama. Ita kuma wannan Hafsa Idris take cewa I hope dai kin duba zarmalulin shi is fine ko? Wannan kuma ya ce mata auren TikTok season 2 episode 9. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ya ce mata ban samu halartar aurenki ba saboda na samu gayyatanki a makare, amma ina tabbatar miki zan halarci aurenki na gaba wanda shine na 10. Ina taya ki murna. Wani kuma ya ce wannan auren na bashi wata 3. Haka mutane suka yi ta zolayanta a kafafen sada zumunta, wasu ta ba su amsa, wasu kuma ta yi biris da su. To amma fa wannan auren na Sadiya Haruna yana daga cikin aurarrakinta wanda ta yi zumuɗi a kansa sosai. Shi yasa ma wasu da dama ke ta mata fatan alkhairi, suke mata tsammanin cewa yanzu kan ta canko gidan yar. Kamar yadda wannan take ce mata, wannan sabon ango ke bisa ga alamu yana da kamala, ba irin Kano State material bane, mun gode wa Allah. Wannan kuma ya ce mata in Allah ya yarda wannan shine aurenki na ƙarshe yar uwata. Allah ya baki zuriya wanda duk lokacin da kika tana da su zaki ji kin gode wa Allah. Ina taya ki murna. Abin da yake kara karfafawa masu mata fatan alkhairi gwiwa shine yadda ta rika zumudi akan wannan sabon aure nata. Ga shi har da gabatar da shi a gaban iyayenta, suka yi mata addu'o'i. To sai dai mai hali baya fasawa, halinka kuma da auren dan social media. Ta rika nuna komai na bikin a social media har lokacin da aka kai ta ɗakin mijinta. Ko a lokacin da ta nuna ɗakin mijinta kuwa, tuni 'yan sa'ido suka hango wani kwalba da wani ruwa a ciki, wanda suka yi zargin man fawa ne a ciki. To amma wannan babu wani abin mamaki a ciki in ma shi ɗin ne, tunda dai sana'ar ta ce. Sosai? Sosai. Wuce an sami. Na gama? To shikenan, pam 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 in ji gimbiya. To amma da iya nan abin ya tsaya da sauki. Bayan kwana biyu Sadiya Haruna ta fito ta fayyace yadda suka kwanta tare da mijinta a daren farko, inda ta ce ai ya same ta zam. Wallahi abin yana ban dariya, da ne aure wai mijina yake ce min sai da wai da gaskiya ne kin taɓa haihuwa, nace na taɓa haihuwa mana, yace fa shi bai yadda ba. Ya ji gurin kam I was like gyara, babu mummuna mace sai macen da bata gyara. Dukkan mu muna da kyau, wacce bata gyara ita ce mummuna. Bari in nuna muku me na sha a daren amarci na. Kun gan wannan? Duniya da 'ya'yansa kenan. Kun gan wannan? Shi ake ce mishi aiki kamar yankan wuka. Kun gan wannan sabulin kananfarin zai sa private parts ɗinki, wato gabanki zai dinga ƙanshin irin milikos manta uwa kun gane ai, kuma babu tsada. Wa'annan gaba ki ɗaya kayan nan akan 5,000, kuma zaki ji daɗin shi wata da watanni. Muna da shago a Kano da Maiduguri. Idan ba kwa wannan jawoyin guda biyu, you can feel free and chat me on WhatsApp with this number da ko kalla a karkashin postin ɗin nan, ku yi placing ɗin order ku yi gyara.